Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jaha Lifestyles. Ko da yake wannan sakon ba na mutanen duniya. Kai Jaha Lifestyle ne? Ko ba Jaha Lifestyle bane? Kowa muna fatan sa ya samu alkhairi. Shi yasa nace sakon na kowa da kowa. Alhamdulillah. Jiya mun samu newsletter. Newsletter da mutane suke ta kokarin da shi za a tura newsletter. Da shi za a sa newsletter. Allah ya sa da aka tura newsletter din duk masu tambayar na kowa ya karanta. An yi sa newsletter ni a fanni na bangare na ban ce bangaren kowa ba ni a matsayina na bin Malik. Wallahi ba ta ba newsletter da ta mun da irin ta jiya. Kas newsletter jiya ita ce duk da abin da muke ta kokari abinda muke ta yunkurin yayu yayu ainihin chairman din jagoran mu jagaban mu bangare abin da ya shafi team alpha shine Satya Narayan ko in ce Mr. Harun ya zama COO na kamfanin Jaha Lifestyle wannan kujerar ji ne kamar ni aka dora wallahi saboda ni na san wane ne Satya na san irin gudunmuwar da ya bamu ba iya mun mutanen kasar sacan Malaysia har mu mutanen Najeriya kai har mu mutanen Kano Kaduna zan ce kasina da saura arewacin Najeriya ka mun bawon Allah baya bace kuma duk irin abin da aka ga muna yi na kokarin ya za a yi mutane su samu sauƙin rayuwa a gurin samun kasa kuma irin kokarin da yi akan tafiyar da wannan kamfanin tare da gudunmuwar mu duk da yana faɗa din yana faɗar irin ƙoƙarin da muka yi a wannan tafiyar musamman ta ɓangaren sa wannan shine abin da ya bashi ya zama zan iya cewa in aka ce CEO a kamfani zai zama kamar daga owner na kamfani sai CEO sai kuma COO haka tsarin yake zai zama kamar na biyu a kamfani ko na uku wannan shine abin da zai bamu dama insha Allah kamfanin nan dama muna cusa wasu abubuwa da muke so su kara ciki musamman ɓangaren mutanen mu ta wannan zai kara bamu dama sosai alhamdulillah mutane sun yi tunanin cewa newsletter za ta fito jiya ta ce yau ɗaya ga watan July za a fara aiki mu fara biyan ko da yake na tambaya wane ne ce za a fara aiki July ɗaya ga watan July wane ne ya faɗa mu ne muka faɗa ko a newsletter ka gani muna gaya wa mutane mu tsaya mu lura duk wani information mun fi ƙarfafa a ma ka jira newsletter abinda newsletter ba ta bayar ba ne tunda ba kullum take fitowa ba muke iya bada update mu da kanmu amma dai babu wani abu babu wani lokaci da muka ce mutane za a fara program da ya wata abinda muka sani za a fara pilot project kuma an yi phase 1 2 weeks ya kamata a yi phase 1 sai ka ga abin yayi sati ɗin suka ce a zo a yi phase 2 so phase 2 sun faɗa ma sanda a ran da aka fara phase 2 mutanen phase 1 da suke yadda aka fara phase 2 sai da aka tafi wajen 800 and something percent sai da aka samu ninki so wajen 8 wanda suka zo suna yi so kun ga mutane suna shiga cikin lamarin nan ana ƙaruwa don sun ma ce aƙalla a kullum ana biyun ad wajen guda miliyan 50 wannan ya bani farin ciki sosai ya nuna mana cewa kamfanin nan lalle za su iya kuma abin da ake bukata ya zo kuma suka fito suka fara to idan wani ne ya maka ƙaryar cewa za a fara program ranar ɗaya ga wata ya yi dare ka danka ya register kuma abin da nake cewa duk wanda suke je suke surutu na yi imanin ba members ɗin mu bane da ainihi wayancan members ɗin ne da ake cewa indian labada ina ga wanda aka shigo a cape town kusa babbar register su mu muna bada hukuncin da ya kamata hakan ta sa maka neman kamfani ya ƙara fitowa ya mutane bayani a kuɗi maimakon mu zo mu ta yi ta fito ya ƙara ya mutane bayani mutane za su yarda da abin nan idan ya fito daga bakin kamfani a gan shi a newsletter har ma suka shigo da wata gara fasa na cewa su kamfani ba su faɗa ba amma akwai wani leader da ya zo ya faɗa cewa za a fara aiki ranar ɗaya ga wata ya musu karya su tsarin su ga yadda suke tsarin su kuma tsarin su shine abin da ya kamata a rutun da ka shirya wani abu wa duniya ka shirya wani abu wa mutanen duniya sai ka shirya yanzu mu kalla Mark Zuckerberg mai Facebook
shekara nawa ana Facebook yau. Amma da yake so zai zo ya shiga platform din shi ya dinga biyan mutane. Sai ya ce sai 2023. Ya ba wa kansa kusan shekara biyu da rabi na gaba kafin ya zo ya tsara da zai fara biyan mutane. Inda haka ne ashe abin nan da wahala. Inda abin zai yi wallahi da shi ma cewa zai bari kafin ja live sense fara biya wani ban fara biya. Kuma kuna tunanin ba dalilin irin su ko ma kai dalilin ja live sense ne ma kai sai zan ce zai biya. Kuma shi ma ce in za a yi register 2023 sai kai biya za ka yi register. Kuma kamfani sun faɗa ga shi mun gani kuɗin da ake biya ja live sense ba ta amana. Nordic company ne mai zaman kansa kowa ya je bincike. Ba wai company ne na ja live sense kuma babu wani financial alaka tsakanin su. Da za a ce kudi ya shigo za su ba su kuɗa. Eha company ne shi ma mai zaman kansa. Ko da yanzu Eha din su ne ake ta shiri a kan su yadda abin zai kasance. Kuma abin yana tafiya yadda ya kamata. Phase 3 din nan an yi phase 1 phase 2 company ya faɗa phase 3. Company ya so ya phase 3 ya zama na biya. Akwai dalilai da yasa ba zai zama na biya ba. Amma dama akwai maganar phase 3. Wasu suna tambaya waya ma za a ce wani phase 3. Ashe kenan kai da kake wannan surutu ma baka duba nesa ta. So kada wanda shi bai da rabo a wannan harkar ya zo kai lalata maka rabanka. Because waɗanda ka gane wannan kalubalen da muka fara fuskanta ba wallahi farawa ka. Idan aka ce an zo an fara aikin nan muna cire kuɗi kalubalen sai ku irin yanzu. Akwai wanda baya so ya ga ka sa ni dani. Wanda baya so ya ga kai wani ka cika koshi ma kai hangala wallahi baya so. So dan haka ja lifestyles ina muku karatu. Mu yi karatun tamis. San abin da muke alkhairi ne zo mana duk abin da zaka yi kar ka yi gaggawa kar ka tashi hankalinka ja lifestyle ba kamfani ne na zo in tafi ba in dai kana bibiyar ja lifestyle kai ka san ja lifestyle ya fi karfi ne cikinka ina faɗa ma nace tunda aka fara mu'amalar ja lifestyle aka bude account a Nigeria duk kuɗin da ake sa ka a cikin wannan account din ba a taɓa shi. Do you think mutumin da yake son ya ci kudinka ne zai zo kasar kai karɓi kudinka ya tara a kafin ka kuma yi masa aji? Allah mutane ne kuma yoran ne karatun ta musu. Amma ana so kowa ya kwanta da hankalinsa. Tsarin ja lifestyle aiki aski ne ya zo gaban mu shi. Kuma pilot project din nan da ake yi phase 3 din nan mu ci gaba da biyun. Kada mu kasa gwiwa. In ma baka yi biyun na ja lifestyle ya taimaka maka ka fara aiki da wani ba za ka je ka buɗe TikTok za ka je ka buɗe status a WhatsApp ɗin mutane za ka je Facebook ka buɗe videos ka ɓata data ka banza ka zo ka ɓata ta yi kuma yanzu mana alƙawarin saboda ma su ɗan mutane su ji daɗi in dai kai rijista ɗan dan labarin ɗin ma an ce in dai kai rijista a yanzu daga lokacin da aka buɗe free zuwa har a fara project in dai kai rijista za a ɗora maka mutum ɗaya a ƙasan ka kyauta kuma a dinga biyan kuɗinsa duk wata idan ku kai rijista kai verification a wannan lokacin. Tun daga sanda aka fara free registration har zuwa aka fara pilot project din nan har zuwa ai launching program duk mutumin da ya register ya yi verification za a samu sa mutum za ka dinga samun 42,000 su uku a wata bayan abin da ka yi. Allah wannan ina ganin wannan kamfanin kamar kamfani ne da ya zo ya taimake mutane kamar kamfani ne da ya zo ya taimake mu ya fitar da mu daga cikin wani hali wanda mu mun kasa ganewa ko in ce wasu ba sa ganewa amma na sa abubuwan da suka ganewa. Kuma na san akwai wanda lalle suna yin ja lifestyle da zuciya ɗaya to ku ci gaba da wannan babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya amfanar da mu a cikin wannan abu gwagwarmu yadda muka yi Allah ba zai taɓa da ita ba a matsayinka na musulmi a yanzu da kake addu'a kai addu'a ai yana daga cikin sharɗan amsa addu'a ma ka sakan kance da amsawa muna tunanin addu'o'in da muka yi daga azumi zuwa wannan lokaci ba su tashi a banza ba su tashi a banza lalle akwai taimakon Allah a cikin wannan ni addu'a da nake ma Allah ya sa wanda yayi wannan kamfani Allah ya bashi babbar rabo duniya da lahira in Allah ya sa ya musu ai ya samu babbar rabo amma dai kam ko ka guri ne kake kyautata mutane tun a duniya Allah ya kyautata maka duniya Allah ya ba ya Allah ka ci kamfanin nan kuma ka ci mutunci sai ba shi sai